Wato yayin da an ka kashe min dangi na ku kuka je kuna murna ko? Sannan kuma yayin da ya samu magaji ku ne kuka je kuna shagali ko? Daga yau sai yau bai yadda ba wani a garin nan ya ƙara haihuwa ɗa namiji. Inda aka haifi ɗa namiji, to lallai sai dai ya tabbata a cikin gidana ne aka haifi wannan ɗa. Nan da shekara 25 idan har magajin sai zo kamar yadda kuke tsammani, kada wanda ya taimaka masa. To kuma wanda ya karya min doka ta haifi ɗa namiji sai na kashe shi wallahi. Ba zan raga masa ba. Babu wani namijin da zai zo ya sauke wannan tutar, balle ma har ya ɗora wata. Babu shi, kuma ba zan bari a yi shi ba. Ba zan bari ba wallahi.